yadda dai kuke gani, da dama daga cikin mutane suna ta bayyana ra'ayoyinsu akan hatsaniyar da take faruwa tsakanin Dauda Kahutu Rarara da Naziru Sarkin Waƙa. Dauda Kahutu Rarara har yanzu bai fito ya bayyana wani babban dalili ba akan hatsaniyar tasu, kuma bai fito ya yi magana a kai ba. Amma kuma Dauda Kahutu Rarara a yau ya saki sabuwar waƙarsa wadda yake bayyana cewa ɗan hassada mutumin banza. Su kamar yadda dai kuke gani dai a zantawar da yadda aka yi da Naziru Sarkin Waƙa, ya bayyana cewa shi bai ma ɗauki Dauda Kahutu Rarara a matsayin mawaƙi ba, balle har ta kai cewa za su yi takara tsakanin su, don shi ba ma sa'an Dauda Kahutu Rarara ba ne. Dan har yanzu a yadda yake kallon Dauda Kahutu Rarara, ko takalmin sama bai kama ba, balle ma a ce ya kama kafarsa. Amma wasu daga cikin mutane suna bayyana cewa irin abubuwan da Naziru Sarkin Waƙa yake faɗa akan Dauda Kahutu Rarara hassada ce. Kowa ya san kuɗi Dauda Kahutu Rarara ya fi Naziru. Naziru kuma ya bayyana cewa ƙarya ne, Dauda Kahutu Rarara bai fi shi kuɗi ba, wanda yake bayyana cewa a yau a ce za a ba wa Dauda Kahutu Rarara miliyan 100, in dai ba kashi yake bukata ba, wallahi za a bashi. Amma kuma in dai kashi yake bukata, shine ba za a bashi a take a gurin ba, sai an nemo kashi sannan za a bashi. Wanda wasu daga cikin mutane suke bayyana cewa Naziru Sarkin Waƙa bai kai Dauda Kahutu Rarara yadda yake taimakon na ƙasa da shi ba, da kuma waɗanda suke cin abinci a ƙarƙashin sa. Ba zai taɓa kai shi ba, kuma ba zai taɓa kai Dauda Kahutu Rarara adalci ba. Da dama daga cikin mutane suna ta son Dauda Kahutu Rarara, wasu ma suna son Naziru Sarkin Waƙa, amma har yanzu dai a tsakanin waɗannan fitattun mawaƙa a tsakanin ƙasar ta Najeriya, ko in ce arewacin ƙasar ta Najeriya, har yanzu babu wanda ya san wanda ya fi wani kuɗi a tsakanin waɗannan guda biyun. Idan kun sani, sa mana ra'ayinku a comment section.